Soyayya ta na baki, ikin san so in zai shiga zuciya, to ba ruwansa da naira. Ya kama masu gudu nai, har ma da mai masa zarra. So mai saka yi ƙaura, sannan ya sa kai sauri ko inda za ka da nisa. Duk wanda za yi shi to dole za yi casa, bacci yana da su kasa. Ba wanda so ya ragawa ko da kana bisa mulki, riba ta so a yi aure, wata ran a ɗau jariri, wata ran a kira ka da baba ko kuma a kira ki da mama. Auren soyayya da daɗi in har an yi ana zumuɗi, so mai san ka kamanta kuɗi, ba shi ruwa na zuma da garɗi. So ya zamo sanadiyya har aka samu kushewa, so shi ne silar ƙabila habila ya zama gawa. So zuciya ya ka nema aikinsa ya fi ƙwaƙwalwa. Kar ka je ka yi kuri dan za ka zamta makar kurma, kar ka je ka masaka neman wuta ka je ka makera. Wanda bayi da laifi shi ne yake zuwa kankara, sanadi da mafari so ne ke saka yi shura. Baya kamar ne ba yaro kuma ba tsoho ba, bai bar talaka ba, so bai bar wanda ke cikin daula ba. Ba ruwansa da mai ido tun da so ya kama makafi, ba ruwan shi da bako tun da ‘yan gari na shan wahalarsa. Da abun sauki ne ku gaya so ya bar ni na bar shi, to amma san bai barwa kamar ibada ne ba fashi. So ya zamo kamar ciwo ne da ba mai misalin bashi, ya zamanto kamar dangin mutuwa in ji kan waka. Ya wuce hakan ma ne a wurin yara na faɗa na ƙara. So gamo na jini ne wa'yansu su kira shi da haɗin Allah. Ni kan na yau sa'a na samu yarda ba ta barin sallah.